Menene dabarar janye sojojin Amurka a tafkin Chadi? Za ku ji cewa sojoji guda 104 sun gudu daga filin daga domin harin da mayakan ISWAP suka kawo musu, wanda a halin yanzu aka dakatar da albashinsu da komai nasu har sai an gama bincike, kuma inda aka ba da umarnin kamo su kuma da kai su filin daga. Za ku ji cewa kuma an yi fira da babban jami'i ko kuma mu ce babban malami wanda yake jami'ar Sheikh Usman Danfodiyo, duba da yanayin ya faɗi menene hukunce-hukunce na duk wanda ya ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk a cikin wannan tasha tamu ta NDC News Live TV. Sojojin Najeriya sama da 100 sun gudu a filin daga. Wasu dakarun sojojin Najeriya a fagen daga 2 ga watan Yulin 2026 lokacin masana tsaro a Najeriya na ci gaba da tsokaci kan yadda wasu jami'an sojin Najeriya sama da 100 suka tsere da makamansu yayin wani hari da mayakan ISWAP suka kai kan bataliya ta 162 da ke jihar Borno. Rundunar sojan Najeriya dai ta ce lamarin ya faru ne tun ranar 5 ga watan Yuni 2026, lokacin da mayakan na ISWAP suka kai hari kan sansanin da ke kan hanyar Madara zuwa Burutai a ƙaramar hukumar Biu ta jihar Borno, inda suka kashe sojoji guda 5. A cewar wata takardar cikin gida da ta bulla da rundunar, harin ya faru ne da misalin ƙarfe 4 na asuba a lokacin da ake zabga ruwan sama mai ƙarfi, abin da ake ganin ya rage wa dakarun damar hango maharan cikin lokaci sa'ad da suke tunkaro su. Bayan faruwar harin ne rundunar ta ce ta gudanar da ƙididdigar dakarun, inda ta gano cewa sojoji 104 sun ɓace daga sansanin kuma ba su dawo bakin aiki ba. Rundunar ta ce sojojin sun tafi ne da makamansu, lamarin da ya sa aka ayyana su a matsayin waɗanda suka tsere daga fagen daga, tare da umartar dukkanin rundunar soji da hukumomin tsaro su cafke su a duk inda aka gan su. Takardar da kuma muna cewa cikin sojojin da aka ayyana akwai jami'ai guda 1 mai muƙamin Staff Sergeant da Sergeant 3 da Kofur 7 da Laskofurori guda 38 da kuma sauran ƙananan jami'ai 55. Haka kuma an ba da umarnin dakatar da albashinsu da sauran haƙƙoƙinsu har sai an kammala bincike kan lamarin. An rawaito cewa harin ya yi sanadiyyar mutuwar wasu sojoji da kuma mambobin ƙungiyar 'yan sa-kai na farar hula da ake kira Civilian JTF, yayin da wasu da dama suka samu raunuka. Me janye sojojin Amurka daga Najeriya ke nufi? Masana tsaro sun fara tsokaci kan matakin Amurka na janye dakarunta da tura Najeriya domin aikin haɗin gwiwa na yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Masanan na tsokaci ne bayan wata sanarwa da kwamandan Amurka a Afirka da ke Turai, Janar David R. Anderson, ya yi wa wata ganawa da manema labarai da ya yi kan taron manyan jami'an harkokin tsaro na Afirka na shekarar 2026. A yayin jawabin ga manema labarai, ya bayyana irin rawar da Amurka ta taka wajen musayar bayanan sirri, yin kuɗin ƙasashen waje, yaƙi da ta'addanci da ISIS da Daesh. Sai dai
Masanan tsaron irin su Audu Bulama Bukarti mai sharhi kan lamuran tsaro a nahiyar Afirka ya shaidawa BBC cewa yana ganin kai tsaye ba za a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba a game da zaman sojojin a Najeriya. Ya ce a gaskiya na ɗaukaka sojoji za su ɗauki lokaci mai tsayi a Najeriya saboda sun ce sun zo domin taya Najeriya yaƙi da ƙungiyar Boko Haram. To amma mu a iya abin da muka sani babban aikin da suka yi a game da yaƙi da Boko Haram kwalliya ɗaya ne tal, shi ne kashe Abu Bilal Almunoki tare da wasu maƙarrabansa. Kisan da aka yi wa waɗannan 'yan Boko Haram ɗin babban ci gaba ne kuma baya ne ga 'yan ƙungiyar, inji shi. Bukarti ya ce mu a zatonmu shi ne waɗannan sojoji na Amurka za su ci gaba da irin waɗannan ayyukan har sai an gurgunta ƙungiyar Boko Haram kafin su ce sun janye. Menene kalaman ɓatanci kuma menene hukuncin su a addinin Musulunci? A Najeriya ana yawan samun yanayin da jama'a ke zargin wasu da furta kalaman ɓatanci mafi yawanci ga Annabi Muhammad (SAW) ko kuma ga addinin Musulunci. Ko a makon nan an ga wani bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta inda cikinsa akwai cincirindon matasa da ke zanga-zanga domin nuna ɓacin rai game da abin da suka zarga da ɓatanci ga Annabi Muhammad (SAW) da wani matashi ya yi. Bidiyon ya nuna yadda suke ta nema a ɗau mataki a mutumin ko kuma su ɗau mataki da kansu. A baya ma an sha samun yanayin irin wanda ya janyo aka kashe wasu mutane bisa zarge-zarge sun furta kalaman ɓatanci ga Annabi. Hakan ne ya sa BBC ta yi nazari kan haƙiƙanin abin da kalaman ɓatanci ke nufi a addinin Musulunci, sannan wane hukunci ake tanadar ga wanda ake zargi ga furta kalaman, kuma wane ne ya kamata ya zartar da hukunci. Ma'anar kalaman ɓatanci a addinin Musulunci. Sheikh Mansur Ibrahim Sokoto sanannen malamin addinin Musulunci ne kuma farfesa a fannin hadisi a Jami'ar Usman Danfodiyo ya yi wa BBC cikakken bayani kan kalaman ɓatanci. Abin da ake nufi da kalaman ɓatanci a addinin Musulunci shi ne izgili ko nakasawa ko habaici